To fa kai wannan miliyan 10 da take cikin nan kuma gaskiya ba fa zan ta nan ba kai saboda ni dai baƙo ne a garin nan. Gaskiya bar dai fa in bi ta nan. Oh no no. Ba mai kwasar kashi bane ne? To ai ni kuma ba ma a nan garin nake ba ai. Ko tallan karas kake ne? Tallan karas kake ne? A ka ba kamce ni ba. Wallahi mu fuskance ka ba. Ba kai ne kanin baba ta ba. Baban mu. Ai ma ka bari riki ba jakar. A dangin mu ni kadai ne wallahi duk sun rasu. Ba ka fahimce ni ba. Waccan ta zamfara mana. Ta ina? Ta zamfara. Ya wannan ta zamfara ita ta fara ma mutuwa dangin ni ban san ko barin je ko. Ka riki ma jakar. Wannan ta zamfara ladiyo. Kai durun uwa in ka isa Allah bi nan kutumar uba ni da kuɗi na dura uba barawo ni da kuɗi na tab idara